Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da sake kasancewa a nan tasha ta Mutiyar TV News. Idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan tasha, muna buƙatar da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode da zamuwa ɗaya daga cikin mabiya wannan tasha. Ganduje zai miƙa mulki ga Abba Kabir Yusuf a yau Lahadi. Gwamnan Kano Arewacin Najeriya Abdullahi Umar Ganduje zai miƙa mulki ga zababben gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a yau Lahadi, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Kwamishinan yaɗa labarai Muhammad Garba ya ce zai miƙa mulkin ne tun kafin safiyar Litinin, kamar yadda aka saba, saboda ya samu damar halartar rantsar da zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a Abuja. Ganduje zai ba da ragamar jihar ce mafi girma da yawan al'umma a arewacin ƙasar, da misalin ƙarfe 9 na dare a fadar gwamnatin jihar. Gwamna mai barin gado ne zai jagoranci wakilan Kano zuwa wurin rantsar da shugaban ƙasar, in ji sanarwar. Tinubu ya ci zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai barin gado a jihar ta Kano. A gobe Litinin ne za a rantsar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya na 16 bayan lashe zaben a watan Fabrairu.